muna kiran al'umma musamman mata jihar Katsina musamman mata jihar Borno musamman mata mutanen Daura wallahi tallahi in ba ku yi APC ba kun ce amana Buhari kun ce amana kasa wai ana ce wai naka ne hakika naka ne amma nakan da ya san kai nasa shine nakan da sai aljihun sa ya sani ba naka bane duk wanda ya yuke ka shine ruwa kuma al'umma Atiku ya shekara 8 vice president ya kirga project 8 da ya kawo arewa ba Katsina ba ya kirga project 8 ya kirga mutane 8 da ya gina arewa babu dalilin ya haka jama'a har kullu gaje da abu me abin da ya dace ai gaje babu mulkin nan daga Allah ake Kashim Shatima ai babu wuri ne state din sa guda biyu ne to ni a iya kamfanta na ni ban ga bambancin bari da Fulani da Hausawa don addinin mu da tushen mu da adabu ne muke President Buhari shi ba fulata ne amma ki atuma ki dunin Daura malamin mun Daura asali sa kanuri ne umuriyar Adwa da su shehuyar Adwa dukka asalin su bai bari ni ina da jinin Fulani ne